baki da bacin ke kadai ce masoyiyata. Dawo da baya kin ga kar ki tafi ki bar ni. Shiga wannan halin na rasa mene dalilin zuciya ta nemi kullin in kashe kai na huta. Ban jiki na sun yi taushe baki na ya bushe kokaro na uwa garwashi ya zan mutu malam huta. Kinga kasu raba ni da ke zuciyata na baiwake muradina na rayu da ke zuciya na ki mallake. Ga wai so suke sarrafa ni da ke ko jini da hanta na baiwake musamman din ina tare da ke ji nake ko mutuwa ba za ta raba ni da ke. Gashi a yau na kwana na tashi ban jiyo muryar ki ba, nayi kiran baki daga wayar ki ba. Ga zuciya ba ta jura safara na da jiyo muryar ki ba. Dan Allah ki dawo gare ni mu zauna tare fa kasu raba. Masoyiya dan Allah ki cire ni saka mai wuya. Kin gana sha wuya na rikide kamar wahainiya. Ki tallafa zuciya kan ta afka rijiya. Kin ji sarauniya ki dawo ki tallafa zuciya. Ni fa da ke fa na damu muradin zuciya. Jinin da ke mini yawo a faɗin zuciya. No ba so nake ba kauna ce ta addabi zuciya. Dan shi so bai kai ya furta abinda nake ji a zuciya. Tallafa rayuwa na ki dawo garan mu zauna. Kin ga zuciya na ta kuna kin ji masoyiya na. Dinga na faɗi sai da ke ko dangi sun ce sai da ke ban gane komai sai fake. Ki dawo mu zauna tare da ke. Kin ji yan mata dawo mu dan zanta mafarki nake yi da na kwanta amma kin ki gane manufata. Kin je kina biyo sauran yan mata. Kin san auren ki shine muradin zuciyata. Dan Allah ki fahimta ba na so mu halta. Ki dawo mu zauna tare da ke.